Bismillahirrahmanirrahim. An rawaito cewa wani lokaci muna zaune tare da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, sai wani mutum ya zo bai da wata alamar tafiya kuma babu wanda ya san shi. Ya zo ya zauna a gaban annabi, ya sanya gwiwowinsa akan gwiwowin annabi, ya kuma ɗora hannayensa akan cinyarsa, ya ce, ya Muhammad, gaya min game da musulunci. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, musulunci shine ka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammad manzon Allah ne, ka tsayar da sallah, ka bayar da zakka, ka yi azumin watan Ramadan, ka yi hajji idan ka samu damar yin hakan. Sai mutumin ya ce, ka yi gaskiya. Sai ya ce, gaya min game da imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, imani shine ka gasgata da Allah, da mala'iku, da littafai, da manzanni, da ranar lahira, da kaddara duka mai kyau da marar kyau. Mutumin ya ce, ka faɗi gaskiya. Sai ya ce, to gaya min game da ihsani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ihsani shine ka bauta wa Allah kamar kana ganinsa, ko da ba ka ganinsa shi fa yana ganinka. A ƙarshe bayan mutumin ya tafi, sai annabi ya ce wa sahabbai, wannan Jibrilu ne ya zo ya koya muku addininku.